alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Suna Abdulaziz Magaji. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Garin Nanga TV. Yau da zamu yi darasi akan yadda ake linkin din line MTN da NIN number, wato National Identity Number. To da farko idan har kana da wannan kati naka na National Identity, idan ka duba cikin sa akwai inda aka sa NIN number, waɗansu nambobi ne guda 11 da su ake linkin. Idan kuma baka da waɗannan nambobin, to zaka buɗe, akwai nambobi da MTN suka bayar wanda zaka yi amfani da su, akwai nambobi da aka bayar da zaka yi amfani da su wajen ka fidda number naka, su ne kamar haka. Sai ka danna *346# sai ka tura musu. To in ka tura su baka wannan, yayi na welcome to NIN USSD service, press number 1 to 2. Da haka sai ka danna number 1. Idan ka danna number 1, za su baka wannan NIN number naka, amma za su ɗaura da naira 20. Da haka idan har baka da NIN number, ka tabbatar ka sa kati kafin kai, saboda su ɗaura dan baka fito da NIN number naka naira 20. Amma wajen ka je kai linkin din line naka na MTN da wannan NIN number naka, wannan kyauta ne, ko babu kuɗi a wai ka za ka iya yi. Su kuma na hanyoyin su ne ake kamar haka. Sai ka danna *785# sai ka tura. Idan ka tura, ga nan sai ka yi hello, please enter your 11-digit NIN. Don haka sai ka danna wannan NIN number naka nan kamar haka. Yau idan ka danna sai ka tura musu. Ok, akwai problem na network. Yawwa, to da wannan dai shine hanyar dai da ake amfani da ita wajen linkin din line MTN. To da haka idan ka yi daidai, dai akwai problem na network, amma duk da haka dai bari na ƙara jarraba su ɗaya na gani ko za su karɓa. Yau kamar dai ne nan, to nan ma sai ka sa shi wannan NIN number naka ka sendin. Idan kai wannan in dai ba da matsala na network ba, za su rubuto maka linkin din da kai yi successful. Naka na gode. Naka ina fata wanda bai danna alamar subscribing bai danna mana subscribing, sannan danna mana alamar ƙararrawa, yadda idan mun ɗora na gaba zai abun nan ɗinsa. Mun gode, sai an jima.